Ayo ko ni ko shi lal azim kasuwanci kawai kenan ni daga tun yayi miki a gurin fi sabilillahi ki zuwan sa kasuwa shekaran da nawa ana sabgan nan ka zuwa sai fi mu arziki ya fi wannan malam ne yace in sahi ne ko wannan shi ai ba zai yi ina kasuwanci na ka zo ka kafa daga baya kuma ka fi da arziki a ina. Babban kuskuren ka shine yadda da wani ba ubangiji ba. Tabbas binnanka ba zai sa ya rasa jama'ar da suke zuwa gurinsa siyayya ba. Haka zalika ba zai rasa jama'a a gurinsa ba. Kuma Allah ba zai hana shi abin da zai sa a bakinsa ba. Domin shi Allah da zuciya yake amfani. Ka cutar da shi, wallahi tun a duniya za ka ga sakamakonka. Kafin kai mutum nawa kaga an yi asiri, mutum nawa ga an yi tsubu, mutum nawa ga an rufe wa abu. Ba a kasuwa ba, ko ga harkar kishiyoyi. Ya ga rayuwar waɗanda suka yi asirin ta kasance. Ka gyara, domin kai a yanzu ma ka yi shirka. Kai kuskure, shi kuma yana nan. Kuma za ka ga yana ƙara ci gaba, hasana ga mai rabo taki ce. Za ka kasance da tsoron Allah da yadda Allah shine mai yi yau ko gobe ko jibi. Ta haka ake faɗa idan ka ji abin da za ka ci gobe ba, kuma wasu suna jin yunwa baka ba su ba, to tabbas baka da imani, imaninka bai cika ba. Balantana har ka zo da sanin wannan rayuwa ka yi wa ɗan uwanka asiri, ka canza rayuwarka. Allahu a'lam. Daga haihuwa har mutuwa na a lissafi.